Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya ake ciki ne? Na hello. Ya zaman majalisa. Ya zaman kashe wando. Ni jiya na dawo da Saudiya kuma na daɗe bangaren ga wai gina wannan na kabe da Alhaji Dahiru Labusi. Alhaji Dahiru Labusi. Eh. In ka hayan ka miƙe ɗani kana cin awaki to sai ka tambaya awakin in musu ba ka ansa ba sannan ka ƙara yin gaba ai da haya in ka ɗahi kana ganin rawul guda bakwai rawul bakwai in don rawul ɗin ne ma sai ka yi da haya sannan ka sha ƙwanan nan in ka sha ƙwanan nan sannan goyi ma kuma in ka yi ba kuma a yi gaba sannan ka yi gini uba nan na a gina ne Jira don Allah ni wanga misali na ka wallahi ban gane mashi ba. Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafinmu a manhajar YouTube domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye.